ni tawasawa si muna hadin tahiya babu tahiya muna hadin wanga abu bayi ba ko mina na muna magana dai amma yanzu alhamdulillah mun gode ma Allah tunda yau dai ranar tahiya ta hito ko da ayi shekara bi ba ayi ba yanzu kun ga muna cikin shekara ta uku Allah ya sa hanka bude amma muna fata da ubangiji Allah ya sa kuma gwamnati da dan gogota mana al'amarin ga dan bana mun shi dan tsoro tsoro so muke yi zuwa gaba eh ta gaskiya da a kama munu ayi accelerate harakoki duk wanda Allah ya sa ya biya hakudin shi na haji yana jin kamshi yana fata Allah ya kai shi can lokacin kayirka vaccination a wasu amma goyo kan ga na irin magorkaru tabbai ayi kaina danga ayi kati mataki da dan da sai irin wanduwa ya dinga dai son kai sar zamir go dezi amerika kalkatriam son wayo no tabi kai DDT iskani mutakai daga bayar shin wa mutakai daga bayar shi fulan zan mutakai daga ba alumma kai daga ba sai dai ti irkoi mu konda alumma ya ci ne mutakai da dan dirse hunkuna irma koi hunkuna irkoi mu irgan wala irkoi ga irkoi mu sirta bandi hin roka yin ga